Ka bar na ɓata ranka ba da wasa nake ba. Ka ji ni ɗan saurayi tawakkali kaɗai ba batun zolaya. Hawayenka ka share komai ka faɗa wa Allah. Damuwarka zai kore ko menene a cikin duniya. Ciwon zuciya za ta samu kabaruwan takabar numfashi. ɗawainiyar da kake kanta bai damunta sai dai mata sa ka ji haushi. Wata ko da ranta kace ta baka za ta baka, saboda cikin zuciyar ta baka da tamka. Baka da tamka, me yasa ni ma ba za na so ta ba? Kaga ai ba zan guje ta ba. Ni Ahmad sam ba ni yaudara, amma ban kyalewa in an muni. Jalla shi ne kawai zai saka min yaudara in kin muni. Dan shi ne yake tsara rayuwata, soyayya akan tana jigata. Gaskiyar lamari ne ba ni yaudara, sai dai ramuko ɗaura ɗan mara. Mu mai da hankalinmu, mu bar wahal da kanmu, kullum mu rinka addu'a. Za mu cika burinmu, inda idan rabonmu za mu samu mai sama da gaskiya. Zaɓen Allah shi ne zaɓi, yanzu na samu hobi. Mai sona da gaskiya a ƙalbi, kyakkyawa 'ya mai tarbiya.